ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة المسلمين سلام عليكم. يوم شدا جواتم بيو شكرا تبو بي كنان دا أشرن دا أكو وان دا يدي دا نوا شا نوا شا ودى جواتم باقوي شكرا تبو تايا دا تلي ودى دا أربعين دا ودى كنا منا قوليا غا الله سبحانه وتعالى دا يزا تيمو ينونا منا وانا لتابو شيني مفتا بادن دا بارمو با وان دا سكي غنو وانا لتابي با مفتا بني to su dawo da hankalin su su lura da cewa ko lahira ba abin da zaka je wa Allah ka kubuta in ba Qur'ani bane. To mu addu'a zamu yi murfe ta ƴan mintuna. Duk da Malam Ayuba ya ce 11 ba tabbas shiga aljanna magin Qur'ani. Ko ba haka bane? Ai ba tabbas. Saboda haka mu aka bakunta a wannan unguwa matasa sun ba kunce mu yara kuma za su ribe da addu'a kafin mu zama matasa mu insha Allah. Kuma jama'a ku gane shi wannan littafi mutane da dama da suke jin haushin sa matsala ce kwaya ɗaya da aka cuce su sun ki tsayawa su karanta su ga me ke cikin Qur'ani tukunna. Yasa wani idan ma ka ga yayi gaba da kai ka haɗiye ka cije na yi imani har ga Allah inda za a ce fi arzikin Kano za a ba wani ba zai iya fassara aya 10 cikin Qur'anin nan ba. Amma ganin ka yake ka bace wai ma saboda abin dariya wai ma kai ba ma ka kaunar annabi shi kaunar annabi a wurin sa ma ka tambaye shi to me ma kaunar annabi in ƙaryata Qur'ani in ji haushin Qur'ani shine kaunar annabi. To wannan ƴan mintuna da zamu yi addu'a taken zaman shine in gemun dan uwanka ya kama da wuta ki sauri ka nemo ruwa ka shafa wanaka. Wannan yaro da aka samu mai suna Muhammad sunan da duk duniya ba mai daraja irin sunan a yanzu dai wannan rayuwar ta duniya ba mai daraja annabi Muhammadu sannan kuma duk duniya ba mai daraja Qur'ani dan shi aka dauka aka ba annabi Muhammadu. Banda kai in ba jahilci baka ce mutum ya bi abin da aka ba annabi Muhammadu kuma ya baya kaunar annabi Muhammadu arena maka wayo fa an yi ma ta Fir'auna fastakhaffa qaumahu ya shashantar da ba kaurata su ba istikfaf ya musu ya shashantar da su ne kawai an shashantar da kai a nuna maka alqur'ani bata ne ai an cuce ka an ci amalaka an mai da kai 19 wallahi an mai da kai 19 saboda haka malam Sani mai kanti da muke masa inkiya Allah ya bashi da mai suna Muhammad malam Isma'il ya sauka yanzu bayan malam Muhammad ne yayi ya ce ba laifi kai leƙe-leƙe dan ka gano wani abu. To cikin leƙe-leƙen nan koda wannan kalmar na faɗa ya kamata ka san akwai ƙarerayi a bayan fage. An ce duk gidan da yake da mai suna Muhammadu ba a talauci a gidan. Ka je ka duba ihya usunna. Wai da gaske ne? A nan da yamma mu zo gidan talaucin bana. Tunda an ce an sha lemo. To yanzu kai bi Muhammadu. Yau dai ka jira ka fita. Yanzu wannan karatun da gaske gaskiya ne duk gidan da yake da mai suna Muhammadu ba a talauci da gaske ne yana nan a cikin littafin Ihya Usunna. To yanzu ba ga shan kwace muku ma kudaden ba karewa duk gidan Muhammadu amma an kwace kudin an rike kana neman kashi. Saboda haka irin wannan rayuwar jama'a ita ake so idan Allah ya maka arziki ka bunƙasa littafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka yi tallan littafin annabi Muhammadu ko mun san me yasa duniya lokacin da manzon Allah yake raye abin ya zamanto duk duniyar da aka ce ga annabi Muhammadu a wannan zamanin ba a kaunarsa matsalar guda ɗaya ce kamar yadda ne wa karatun take
wallahi da kaga gemu wani ya kama ni na ganin in ka san ma zai kama gara ka aske kan ma ka bage mu ya fi zama lafiya ma guzawa matsalar su da manzon Allah kai qur'ani ne yace yas'aluka ahlul kitabi yas'aluka ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas samai faqad sa'alu musa akbar min zalika faqalu arina allah zahratan faqadatu musa ikatu bizulmihim kun ji dalili yas'aluka ahlul kitabi mutanen da an ba su littafi suka aje shi gefe suka lalace suna ta tambayar annabi an tunzila alaihim kitaban minas sama ka saukan musu da wani sabon littafin daga sama ba qur'ani ba wannan musulmi ne suke ganin qur'ani bai musu ba ko kuma guzawa to yau idan aka yi rashin musulmi ne a garin ku kullum ba ba wani ina karatun ma wani bai san ma abin da nake ba ba a'a yanzu ake ganin ake magana mata zama da karatu daga farka a bacci sai ka ansa abin da ba dai baka tabbata tayi mu musulmi ne to bari mu bi ayar mu ji yas'aluka ahlul kitabi mutanen banza da aka ba su littafi suna ta tambayar annabi ka saukar mana da kitaban munakkar wani littafin su qur'ani bai musu ba a yanzu a irin masallatan yanzu baka jin ana samun mutanen da suke cewa qur'ani bai musu ba sunnar wa suka dauka sunnar ma guza wa suka dauka amma bi gairi ilmi ba su sani bane a to da aka kawo wani littafin ba qur'ani ba ko kuma da suka ce a kawo wani littafin ba qur'ani ba matsalar su ta annabin ce ko matsalar su ta qur'ani matsalar su ta qur'ani ce ai ɗan bani na iya ma a tarihi sun ce kafin ai mai wahayi shi yasa ake ce mai aminu in ka bashi kuɗi bai ci in ka gaya mai magana bai ƙarya in zai gaya ma bai ƙarya to amma ana saukar da qur'ani sai suka mai da shi ko maƙaryaci ashe da mai suke faɗa asaliya wancan ma guzan da qur'ani suke faɗa yau abin mamaki sai reshe ya juye da mutiya ga mai sallah yace ya yarda da Allah ya yarda da annabi amma yana jin haushin qur'ani zan kawo muku hadari na jin haushin qur'ani duk wani hadari a duniya wannan ayar za ta maka bayani za mu zo nan gaba insha Allah sai Allah ya ce faqad sa'alu musa akbar min zalika wannan tambayar banza an yi wa annabi musa wadda ta wannan girma su suna so a canza qur'ani bai musu ba yau mai sallah yake ganin a canza mai qur'ani bai mai ba wai har ma ka ji mace na ta wai ya ga yadda za a yi addini da qur'ani jahili ne kai shi yasa ba ta san qur'anin ba ne shi yasa to matsala a ƙarshen aya jama'a sai ce fa aka menene eh suka ce ka nuna mana Allah a fili shi dama akwai abin da ake kira munafikin imani ka kaddara da Allah zai zo a filin in ya ganshi zai ce wannan aljani ne ba Allah bane ba yadda zai bi munafikin imani fa qalu arina Allah jaratan fame fa haka zakum sa'ika to kun ga sakamakon karshe da kun ce qur'ani bai muku ba Allah bai jinkiri fa'un ya kawo littafi ma'an ne ta aqidi yace nan take sai kuma me tsawa ta afka musu mu ma yanzu duniyar musulmi da muka ce qur'anin bai mana ba ga bala'o'i da rashin zaman lafiya ya afka mana kana kokowa mutum yana cikin masallaci yana zagin qur'ani yana cikin masallaci yana ƙaryata qur'ani mu ƴaƴan Allah ne da Allah ba zai sauka mana da azaba ba Allah ya faɗa ka ƙaryata yanzu wanda suka rike maka kuɗin nan ko wanda ya rike maka kuɗin nan ya talauta ka da wayanka da hankalinka da walicinka da shehuntakarka da komai naka amma wayo an kwace kuɗin ka isa ka zagai ka isa yau musulmi su ne masu cewa qur'ani matsala ne
ashe matsalar sai da annabi a canza qur'ani kai ma matsalar kaka ce qur'ani bai tama mai mana baka da wancan wani gurin ma ce waye wa in ka dula yaftinuna wa in ka dula yaftinunaka lil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan latakadhuka khalila wa in ka dula yaftinunaka lil ladhi awhayna ilayka garanti sun so su rika fitinarka ga ƙarya ga kazabe ga sharri ga makirci kulle kulle magana banza sunan banza komai in ka ce qur'ani ne sai azo a yaba maka wa in ka dole yaftinuka an allazi awaina ilayka su fitine ka an dan kai watsi da wannan abin da aka yi maka wani din musifar kenan kai watsi da qur'ani kana yin watsi da qur'ani kuma kai watsi da musulunci kai watsi da annabi muhammad kuma kai watsi da allah li taftariya alaina to a ashe matsalar su me kenan canjin qur'ani kawai suke bukata shi kuma allah ya biye su ya canza li taftariya dan ka kirkiri wani abu alaina kace daga gare mu gaira haka yake ba shi ba idan wancan maguzawa ne matsalar su suna kin manzon Allah saboda Qur'ani kai kuma yau mai kallon gaba kana kin Qur'ani me bambancin ka da wadancan wa idan kaji Allah yake da annabi ya ce to tun da dai Qur'anin nan bai yi ba bari in roki Allah ya saukar da wani to da an saukar da wani latakazuka me da sun dauke ka aminin su kaji wancan amintakar ta tarihin da aka kawo yanzu ba take nan duk gaskiyarka yanzu ka ce qur'ani ne zace to ai shi kaji matsalar sa ce ai sai qur'ani a qur'ani ƙarya ne qur'ani shiryarwa yake ko batarwa qur'ani daga shedan yake ko daga Allah qur'ani shedan aka aiko da shi ko annabi muhammad aka aiko da shi haba jama'ar musulmi a ce duk haura yadda zakai a duniya wai kai musulmi ne kana nan jama'a mu fahimci wani abu ina cin mafi yawancin ku yanzu sun samu labarin a ranar da aka yi taron a Kaduna wani ya turo min labarin a ranar duk ƙungiyoyin nan an kira su taro da aka kira su taro wallahi wani izgilanci da aka yi wa Allah a wajen taron to akwai wani matashi amma abin da aka turo min yana nan a wayata shi da yake yana da sauran hankali da ruhin imani ana jan wannan ayar yace wallahi ba da shi ba a wannan taron bari ku ji abin da suka ce wa zakala isa ibn maryama ya bani isra'ila wa zakala isa ibn maryama ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad jama'a kun ji ilkilancin da suke wa Allah karkashin ayan nan inda muke nema yace ina yi muku albishir bi rasulin ya ce min ba aje muhu ahmad zai zo baya na sunan sa ahmad sai aka kungiyoyi fa addini musulunci aka tara a Kaduna fa sai aka ce to wannan ahmad din ahmad tunubu ne wannan aya ke ne gashi nan a cikin wayata na saurari abin nan da ya turo min wani Yusufa daga Kaduna na sake sawa na saurara wannan matashin gashi dai ina jin dan Tijjaniya ne ya fito daga taron dama shi yayo gayya ya kawo taron yace wallahi tallahi ba da ni ba wannan bala'i ismuhu ahmad aka ce ahmad tunubu ne wannan al'ummar ita ce dan ta rage ka kan qur'ani za ka mai da hankali kanta saboda me saboda abun duniya saboda samun shiga a wajen masu mulki saboda me saboda san zuciya da kin Allah da zalunci kun ji wani sabon tafsiri kuma mutumin da alhamdulillah bai iya fada to shine ismuhu ahmad zan tura wa duk wanda yake so gashi ran wayata ku kalli wannan bala'i ku kalli wannan izgilanci da masallata suke wa alqur'ani ta yaya Allah zai ban mu mu zauna lafiya na fada in dai wannan tafiyar za a yi da sunan musulunci da cin amanar annabi da cin amanar qur'ani ba magana a rike maka kuɗi ba kashi ba wallahi abinda zai biyo baya Allah kadai san ya kacin sa sai ya wannan bala'i yanzu ba cewa kuke mallam Isma'il da na corona ba to da tunani ake ba ta musiba da za a fada in corona
ashe labari na gaba dan yake ba za irin ta wallahi corona yanzu kai da dubu faji wuka mutum ɗaya ne fa rike ina jaddada karatun nan mutum ɗaya ne yau da zai zo ya ce kudin ma an fasa canza su magana ta tabbata mutum ɗaya ne sai Allah ne bai isa ya magana a duniya shi kadai ba an watsa kwakwalwar matasan mu an cuce su wai shi tunanin sa in an kira Muhammad yace sallallahu alaihi wasallam ya gama addini wani sallan ma bai yi sallan ma bai yi in ma ina yi bai san ma ya ake yin ta ba kuma kun ji malaman Najeriya ya ci min ba da ismu Ahmad to amma tun mun yi zo yanzu sai yanzu Ahmad yanzu ka san dubbe na bayan mun na bayan kasaya ne jabu ne ku duba ku ga da malamai suka lalace suka rude saboda me tilka darul akhira nadi alwalil ladina la yuridu qulwa fil ardi wala fasada allahumma alayka bi abc ko abc ne ko ai allahumma alayka biwani allahumma alayka biwani malamul addin bala'in da ya kunno kai kenan malaman addini allahumma alayka biwani allahumma alayka bi jam'iyya wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kun san meye matsala Allah da Fir'auna biyo su sun uku ma da shi da aminanka wa qaruna wa fir'auna sun uku wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad zaahum musa bil bayyinati bal takbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin فَكُلَّنَا كَذَّبْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ كَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ الله ne fa tsoro sako wadannan mutanen guda uku suka ce sakon bai musu ba za su karba ba ƙarya ne da Karuna da Fir'auna da Haman da wa kuma so ku gon wa Karuna Fir'auna Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati Musa ya zo musu da cikakken bayani fasakabaru suka yi girman kai ka duba yanzu kaga shi su wadancan fa jami'an gwamnati ne masu mulki su duka to amma yanzu kai ba jami'in gwamnati bane a'a zauna gari banza ne dan uwana shi zai girman kai akan Qur'ani kai ba kudin gare ka ba kai ba mulkin gare ka ba kai ba tarbiyyar gare ka ba kai ba cikakken tunani gare ka ba wai kai za ka yi wa alqur'ani girman kai to muhalli shari inda wanda zai kai labari ya kamata waɗancan masu mulkin da suka gareta Allah su kai labari fa takabaru ne wa ma kanu sabiina ba su tsere sun guje wa Allah ba amma da karfin mulki ka kumanta da doguwar rayuwa ga kuma kuɗi tunda wanda aka haifa jariri yana Fir'auna na mulki ya taso mai waje ai ba ya ce ma ya shekaru da yawa ba amma da suka menene matsalar su da Allah girman kai da suka yi alqur'ani to kun san matsalar su mai sauki ce akan abin da aka dora masallata yanzu su ba girman kai wai suka yi qur'ani ba shi qur'anin ma batar wai su giyan mulki ce yaushe za su tsaya su ce Musa ya zo musu da sako daga Allah to yanzu ba cewa ake in ma ka rike Qur'anin wai ba ma ka san annabi gara a ganka da kace kaura kana yau haka ne mana ko da shirisho ba za a zage su a unguwa ba amma ka ji ana zagi ana nunawa da baki ka aje littafin annabi Muhammad Qur'ani to amma mulkin su ya hana Allah ya musu azaba to mu su waye da zamu ƙaryata Allah kuma Allah ya bamu shugabanni na gari ina nan kan bakana ban gushe ba idan shugabannin Najeriya azalmai ne zaluncin mu da suke shugabanci ya kula su mutum ne ba zai shiga masallaci ya rika ce da Qur'ani kala kato saboda shi katan banza ne jahili ba gidaje
dolo wanda bai san darajar annabi ba bai san darajar qur'ani ba in ka kira shi kace wace aya ce a ina ul wallahu take a cikin qur'ani bai ma san inda take ba sai an zo cika addu'a zaka gaskata abin da nake faɗa la ilahi kafa uku kuma ka ake jawa a ni ba ce kaduna ba la ilahi to an ce mai nan bata ne fa minhum me yace man kasabna can aya ta na kuma fa kullan da karuna da hamana da waye ɗayan fir'auna a kazna mun danki kowa bi zambihi a kan laifinsa laifin mai suka yi wa Allah shi ne mai shafi girman kai faɗa da saƙon da Allah ya aiko kai yau gara su ba sa shiga masallaci mai shiga masallaci ne yau ke faɗa da saƙon da Allah ya aiko annabi Muhammad faminu man arsalna alaihi hasiba akwai wanda su ba kash aka aiko ba guguwa aka aiko musu ka san dai karfin mulki irin na fir'auna wa fir'auna zil autad dan ba na iya suka ce to wai autad din na irin samalan nadiru wai take hudu ya kafa na zai kafa ma tsiya wai kai mai lafi sai ma shanya a ranar idanunka na sama ya daddaura hannunka nan da nan da kafa zil autad wanda yake da bataliya bataliya ta soja ai lokacin da ma yake ganin Musa da macaye innahum la shirzumatun wa inna mi wa innahum lana la kafizun wa inna la jami'un hazirun sai mu ne da matakan tsaro mu zai ga wa tsaro amma ku kalli Allah idan muka idan da Fir'aun ya taba Allah maimakon a kawo wasu ma musulmin da kayan yaki sai Allah ya ce tik ku je ku kwanta a gida da guguwan nan ta to sojoji za su tare ta laifin me yasa Allah ya turo musu wancan bala'i na guguwa tudammir kulla shay'in ta rushe gidajen da suke takama da su ta rushe bishiyoyin ta yi kwantem da komai la masakin ku ba ka iya ganin komai sai ku bai kamar ba a yi garin babu to mu dan an rike kashi ai so mun tabu ne wallahi so mun tabu ne in dai za ka rika alqur'ani haka za ni rantsuwa ban saba ba in dai za a ƙaryata qur'ani so mun tabu ne ba kuna ganin mai gaskiya zai tabu ba to ku kuna da gaskiyar da kuke faɗa da qur'ani a haka mai gaskiyar ne ma ya rike kashi dan da Allah ya kawo mai ƙarya irin kamar Ismaila za a yi babu wata mafita kad wani ba gidaje yau dare ka babu wata mafita ta azabuwa da shine mafita din ba ku zabi qur'ani ba sai ce ba akwai wanda muka tirbide su ma a ƙasa kamar ba a yi su ba ka je Niger nan kusa ka ga abin da Allah yake faɗa cikin mintuna za ka ga abu ya shi ya zo ya tara guri an rufe guri wani mun me kuma akwai wanda muka tirbide da su alwa abin da Allah yake so ya nuna ma ina tarin makaman kuma wannan bala'in da ya zo wani makamin zai maganinsa to mu haɓa guguwar ta bala'i ba ruwan aka turo ba daga Lagos kasan Allah ne ya aiko shi har sai ya wuce har dauran ma zai da ya kano da Allah ya turo shi har dauran ma sai ya je to kun ga kamun namu mai sauki ne abinda Allah yake faɗa wallahi in dai mun yi Qur'ani wulakanci jahili ya mai wulakanci munafikin malami ya mai wulakanci jahila jaka ce mai wulakanci wallahi in dai ba mu kiyaye Allah ba ba wani shugaban kasa da za a zaɓa musamman fita sunan abin dan dan na jiran da ko wala nuziqannahum min al'azabi ladne dun al'azabi akbar la'allahum yarji'un wala nuziqannahum min al'azabi ladne dun al'azabi akbar la'allahum yarji'un la muna za mu rika dan dada muku azaba ta nan kusa kafin ka kai ga mafi girma me yasa Allah ke mana dan dana la'allahum yarji'un saboda duniya ta dawo kan qur'ani bari rage saboda musulmi su dawo kan qur'ani ya za ga mutum wa'azi ya je ba sai ka je ya dera su kan qur'ani ya wuce
kuma yace ya zare ma ido yace annabi muhammad kuma yake wa aiki a gurin kun san munafikin imanin da Allah bai yarda da shi wallahi in sai da bala'i yazo zamu nemi Allah Allah ko sauraron mu ba zai ba yanzu ne wannan kwanci hankalin da aka ma sani aiwa hankalinsa kwanci ya dauki dukiya ya kashe a karanta qur'ani irin haka Allah ke so amma yanzu da aka rike kashi kowa Allah ya isa yake mu ma Allah ya isa muke ma da kake ce da qur'ani galakatu mu ma Allah ya isa muke maka dan kai ke ja mana bala'i bari mu maka in ja ayar in ga maka cewa in dai bala'i yazo sannan za ku ce mun tuba Allah ba zai saurare mu ba kafin yazo muke gyarawa ai ayi wannan lokacin da fir'aun dille wannan ta same shi yawa hada ila adrakahu lagarabu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin alana waqad asaita qabl wa kunta min almufsidin to kun ji abin da Allah ya ce ta idza adaraka ulagharaku asaida dilmiya arwatatin mafir'auna qala yace amantu subhanallah mu ma zuba he mun ga bala'in ba mu ce Allah koma ga Allah to goma koma kuke ba ne subhanallah iya zancan in a kasuwa ne gurin za ku bar shi in a majalisa ne a gurin a koma ga Allah nan za ku bar shi qala amantu yace nayi imani yanzu Allah amantu bi annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin kuma shi ya fara kafa kungiya a duniya amma nan watsar da ita yace ya zama cikin musulmi waja'al ahlaha shi'an duk wata kungiya da kafa ubangidan ta fir'auna ne amma nan da yaga uwar bari sai ya watsa yace ni ma musulmi ne ku dubai da suka cuci mutanen mu wannan dan kaza ne wannan dan kowa Allah wannan dan inna lillahi wannan iyayen annabi na wuta shi ko daga cikin uban sa ma yana bayan annabi a wuta ba fa zai yadda ba kuma duk irin falala da daraja da kima da duk wani laifi akwai hadisin da na karanta aka ce ko da laifin ka ya kai yawan ganyen bishiyar duniya akwai abin da za a yi in kai annabi zai cece ka yanzu an bishiya na malai tsawai za ta kai ganye nawa ka kai karya ka duk kawai gaskiya to wai amma kuma ga iyayensa can manzon Allah ba zai cece su ba suna wuta wani wani irin mahaukacin karatu ne babu hankali a cikin karatu mun ji ma sun yi laifin to kuma annabi suwa yake cita ba masu laifin ba wannan ce iyan annabi na wuta wannan ce shi Allah ne uwarsa Allah ubansa Allah jaki Allah kowa Allah kai magana ce kai ne ba gane ba to mai gidan masu cewa kowa Allah fa shine fir'auna yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi duk wanda ka ji ya ce kowa Allah wani Allah mai gida yana da mai gida shine fir'auna ya fara daga ya tsaya yace Allah shi ba wani Allah ba wani Allah ma ni kawai yace in ji fir'auna sai shi wa qala fir'aun ya ayyuha al-malau ma alimtu lakum min ilahin ghairi sai dai kora Allah zai kai ce ba shi amma da yaga Allah gaskiya ya kawo bala'i ya yace la ilaha illa allazi amara bi sai Allah inda zaku ga munafikin imani nan nake so ga muku munafikin imani Allah bai yarda da shi kun zagi Allah kun yi abinda kuka ga dama kun kashe wanda kuka dama an yi zina an yi cikin shege an jefar da jariri an kashe jaririn an yi an kuma yi sai da bala'i yazo an rike mana kuɗi ku koma wajen Allah ƙarya kake Allah ko kallon ka wazewa sai Allah ya ce alana ka kalli karatun nan da usulubin sa yace a yanzu kuma kamar ka ce kai Allah a yanzu kuma waqad asaita qablu bayan da kai tawaye mun fada ka ƙaryata kai jayayya kai musu ka duba fa asaita mu ma zuba asaita ne ba akwai saban Allah da yafi a karanta ma Qur'ani kace kala kato akwai iskanci da kai wannan da ake wa Allah
قرآني باكد هنكلم ده لك سنبن بنش قرآني ده قال قاتو باكد هنكلم ده لك سن قرآني اللهم محمد يزود الشيء باكد هنكلم ده لقانا قرآني ده الله يكي باكد هنكلم ده لقانا وانده يسمى ده قصا شيء اي كو قرآني تاقل كي كي تتشم مالا ميري كي تتشي هل كي تتشي واتتشي سيكا جينا فكرة قانا قاتلت ويليبن كافة أبن ده الله يفتع ليبن كينا كو to daka muhalli shayid a karshen issa fir'auna da yaga uwar bari yace ya koma ga Allah Allah ya karbai wallahi in sai mun ga bala'i mu ce za mu koma ga Allah kuma ma ga fir'auna da gaske koma yayi amma mu ƙarya ake sai dai a ce da baki a baki ne da ka nuna mai qur'ani sai ce a to ko kai ma irin mutanen ne ta cewa kai ba mu koma ga Allah ko wani gari Allah yake za mu je mu gan shi ai rikice tunanin mutane na yadda ka kaddara duk wani littafi ma gaskiya ne amma na mutane ne duka fa qur'ani shi kadai ne na Allah wanne ne yafi gaskiya dole kun Allah yafi gaskiya dole to na Allah ne zai gyara wancan ko wancan ne zai gyara na Allah dole dai na Allah gyara mutane za su yi wa Allah gyara ko Allah zai yi wa mutane gyara wai ka san ilimin Allah ba yace qul law kana al-bahr fa qul law kana al-bahr midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fadlan Allah dani da kai yanzu in a ce ga aljanna Allah zai bayar in kira ka in ce shekaru na nawa a duniya za ka yi fada ka ce sai dai ƙarya ba wani maganar ke dace ka ce sai dai ƙarya to kana jahili irin wannan ina jahili gobe ban san me zai faru ba an jima ban sani ba jiya na manta shekaran jiya na manta haka ba abin yake mala kuma ka zo kai mana zane-zane ka ce a ajalin Allah na kare daidai duk duniya yanzu babu mutumin da zai lissafo ma abin da ya faɗa jiya daidai duk duniya so daga safe ma zuwa yanzu muna ƙarfe goma da wani abu na dare wannan jahili shi ne zai ce ka ce masa Allah ya ce ƙala ibnu fadda waye ibnu fadda in ana magana Allah wani na magana kamar ba abin da ake magana ne yanzu mai girma shugaban kasa mai gaskiya sai ya magana sai ya ce za a yi canjin kuɗi ni mai unguwa ya ce ba kai sama ai labarin ma ba zai je gurinsa ba za a ɗaure ni a kai ni asibiti ma in ce shugaban kasa ya ce a yi ni mai unguwa na ce ba za a yi ba to ku duba wanda ya halicci sama da kasa ya faɗa abu sai a ce to ai magabata ba su faɗa ba addini ba malumin magabata ba ne na Allah ne addini ba na Allah ne magabaci na gaskiya mutumin kirki ya tadda Qur'ani kan Qur'ani ya tsaya kan Qur'ani ya tsaya to kaga munafikin imani mafi yawancin mu yanzu imanin na munafici ne sai mun ga bala'i sai mu ce ina Allah yake kuma Allah ka gani kuma ku kalli wani karatu irin yadda ake kasharan ɗan adam a Najeriya wai kana jin abin da Allah ke tuno wannan tsohuwar ajiya ce ta laifin da mutane suke wa Allah tsohuwar ajiya ce wanda muka yi wa Allah laifi kuma Allah ya kama mu da shi yanzu a gurin nan a zaune ake ɗan lafiya lau saboda me in ana karatun Qur'ani na masu hankali ne na masu natsuwa ne da rawar turu ake ba hasara ba ne yake ba can wasu na busa shegiyar nan wani na tsotsan kwata can wani na tsotsan sharicu nan wani na ashar haka ba za ka ga labarin ka zo za ka rufe alabanmu da muhammadu kar ku ga laifinsa ni ma ba ta nake alabanmu da muhammadu buhari ko ba daidai ba ne ya ƙara takwas bayan takwas mu dai in dai ya ba mu mai qur'ani ai an kallo ne mu ba abin da ya hana mu Qur'ani kisa ko da kuka ji muna wa jami'an tsaro addu'a alkhairi
mun sani su ba mu shawara su ba mu yancin mu da Allah yace muna Najeriya ɗan Najeriya ne wani yace kowa Allah aka ce je ka kai mun ce Qur'ani aka ce mu je mu yi azuba a gani akwai yawmatul nasrani akwai ranatonin asiri in Qur'anin ne ƙarya zaka tsaya gaban Allah za mu tsaya gaban Allah idan Allah yace na aiko da Qur'ani kun ƙaryata ku tafi aljanna ko kuma na aiko da Qur'ani kun gaskata ku tafi wuta ba mai ce da Allah komai in tu'adhibuhum wa in taghfir lahum to amma an samu matsala Allah ba zai haka ba qala Allahu hadha yawmul qur'ani sai ce ba zai haka ba ko bin Qur'ani kuskure ne ko da bin Qur'ani kuskure ne gara ka bi Allah da kuskure da ka bi wani mutum bawa irin ka ya bautar da kai ya rena ka ya shashanta ka ya mai da kai soko wani fa ka bi shi kokwalwa ma da hankali wani ma ba a yi shi ba farfaganda ce to a wannan kashin shi yasa shi Qur'ani yake da makiya da jahilai da malamai miyagu da masu mulki miyagu kamar irin su Fir'auna har masu kuɗi ma innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun to kaji yanzu an ba mu labarin su Fir'auna da Karuna wanda suka kashe ya kaso Allah ya shiru wanda suka daure ya dauru ba mai cewa kala Allah ya shiru amma da dubu ta cika karatun nan ina jaddada shi kuma ka ƙara zuwa kai nazarin sa a lokacin da yace shi Allah ne Allah banza yi shi a lokacin da yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum yace wannan dan aiken na kuma haukaci ne Allah bai ce mai komai ba lokacin da ya kama yayyanka ƴaƴan su Allah bai ce mai komai ba a lokacin da yace an daina wa'azi za a kashe Musa Allah yace to an zo gurin wannan Qur'anin na Allah kace ba za ka karanta shi ba ku cuci matasan mu suna san addini kaunarsu da manzon Allah sun dauka iwace iwace shine kaunar manzon Allah ga sakon manzon Allah Qur'ani sai kaga matashi yayi shekara 25 bai iya fasara aya 5 ba kuma an hada shi da ladan noma an mai aure kuma kun san sharrin da ke faruwa lokacin da fa ya kai ƴaƴa biyar ba zai ƙara waiwayon Qur'ani ba yadda ya musu haka to ai da an fara dorawa za a yi duk dattijan da kuka ga yana buɗe Qur'ani to yarinta alkhairi ce ta haifar da haka amma wallahi zai iya tallar koro yana ɗan shekara 70 ko 80 zai iya tallar tsintsiya yana ɗan shekara 70 ko 80 zai iya kore jaki yana ɗan shekara 70 ko 80 zai iya yin dako zai iya komai amma ba zai je ya karanta alqur'ani ba amma ba zai zo ya karanta alqur'ani ba dan Allah a ina ya kamata a yi girman kai ba wajen yawon talla da wahala ba kafurfura ba yadda ka san gonar auduga kuma ka san ainihin hankalin ba idan zai wuce da abin tallan in ka ce baba kawo shi ba zai zo ko da kai jikan shi ne to ai ya kamata ce uwa ka zo mana ka saya lai baban ka ne ku rika lura da wannan abu dalar ka ce zo baba zai zo ko ba zai zo ba to zai wuce ka ce baba zo ka dau aya ɗaya kafin ka wuce ni da na biyo ta makarantar ma kaga cin mutunci da suka yi mu wai yanzu in karatu amma baban nan da na kira ka kazo ko cinikin naira 10 ne mai haka zuwa zai bari ya kamata dan shekara 20 kira dan shekara 80 zo kwarai da gaske mallam karatin yau din nan an yi shi ina cikin sabon gari na sai wani abu a wajen wadda TJ ya ce naira 80 80 sai na bai naira 100 nace to kawo irin ma namu ne na da cewa ya mutala hudu na ce to ba ba kawo mutala ɗaya ga shirar ɗau ɗaya ya laliba sai goma ya ce to yaro wallahi sai goma ya ce a baro ma komai na gode na gode Allah ya albarka to da cewa ne zo bashi aya ɗaya ba naira goma ba
ba dole ba ne mara kunya mara samu cinci kai kadin zamani ne so shi yasa idan kuka kalli abin da muke tsoro matasan mu yanzu ko dan kadan ne ku fara kuma kar ku fara dan ku fito wa duniya ku ce za ku yi ku tsaya ku shiru ku karatu ran da bala'i yazo aka ce ranan za a nemi Allah Allah ba zai saurare mu ba al'umma daya tal Allah ya wannan alfarma haka wayo ta tafarana falaula kanat qaryatu namanat fanabaha imanuha illa qaum yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-kizi fil hayati dunya wa mata'nahum ilahin kajamu wata mana ita bare ba fasara ta ba innal ladina kafaru yanfiquna amwalahum Allah yace akwai wadanda tantiran kafire ne suna kashe dukiyar su liyasuddu as-sabil dan su taka wa hanya Allah burki to ga kabun gogurin ga wanda Allah ya hada wa uku ga mulkin ga dukiyar ga lafiyar ga tsawon lokaci ma hudu dan Allah da ya taba sakon Allah shi Fir'aunan ya kai labari to kai karshen ta ma ba mulkin kudi ne kawai kana jin kudi ya isa ya taka wa Allah burki fata yin fiquna ha za su ta kashe kudin jama'a na ta ba ku labarin wani malamin mu da yake wazin Qur'ani an yi sabon DPO a area yaje ga malam wani malam wani malam wani sai da ya kirga case 41 yace wannan mutumin a garin nan yake a nemo shi aka nemo shi yace wai malam me kake yi haka daga irin wannan refer kara kara har sau 41 sai yace wa'azin qur'ani kawai yake yace yanzu akan qur'anin ne har wannan abun ya faru a garin nan yace ranka da iya zance ke wanda kuma dai yace ba haka bane in za a samu wanda ya kawo karar ya zo ya faru ba haka bane kara 41 yace kai daga yau ka je ku samu masallaci ku je ku samu fili ku gina masallaci a ci gaba da yada Qur'ani ga lamba ta duk wanda ya ma magana ban za ka kira ni kara kariya sharri musifa an yi haka fa ko da kuke ganin muna wa'azin labarin abin ne ba mu ba ku ba so nawa naje Allah ya sa da yana dawowa kuma dukkan su waɗanda suka kai karar ba za ka ga idan munafiki dai a gurin ba akwai lokacin da naje nace dan Allah a hada ni da mutanen nan eh to ai abin ne neman masa nace maslaha adalci ga ni ga kame ne maka tukun nan da na zo na same sa karkashin kasa na yi imani da Allah ba wanda za ka matsa ya fito ma da 5,000 har yanzu kuma da nake maganar nan sai ba za su samu Allah Qur'ani ne fa littafin Annabi Muhammad da suka yi wannan bala'i kai ne zagi kai ne ƙarya kai ne kazabe Allah ce to ku ci gaba da yi to masu dukiyar ma ake muku magana balle mara dukiyar in yayi makirci fata yin fiquna sun mata kunu alayhim hasara za ta zame musu hasara kaji bara ga Qur'ani nadama ka kashe Qur'anin kuma bai mutu ba shine nadama hasara summa kuma sannan kuma ga Qur'anin Allah ya ce a bara duk wani mai laifi a duniyar nan idan kana cikin makiya Qur'ani ba irin unguwar mu nan ba ka bazo ya Qur'ani duk wani inda kake duk wani laifi da kake ba ai ma jafa'i irin ka ce ga Al-Qur'ani kai ka ce a duniya Qur'ani nan gaba ɗaya ba wani alkhairi a cikin sa kai ka ce ba su san daga Allah bane shedan ne ya aiko Qur'ani kuma babban matsalar bal kazzabu bi malam yuhibu bal kazzabu bi malam yuhibu bi ilmihi wa lamma yatihim tawilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu zalimin to masal kali kulura da karshen ayan nan yace bal kazzabu bi malam yuhibu bi ilmihi yace asha mutane sun ƙaryata abinda ilimin su ma bai kai kai ba abinda muke roƙonka tsakaninmu da Allah kar ka zo gurin mu karatun mu na batarwa ne ka je gurin malamin da kai da shi ka dauka fassara Qur'anin ka ga me Qur'anin ke fara
to haka ma ba ta samu ba kun ga lalacewa yanzu ba ta fita gaba in kuna bin rayuwar da yake mutum ne haka kawai zai shiga waya ya dauko aya ya ga fasara Hausa ya karanta ita kadai in ka kwace waya kace ja aya ba zai iya ja ba sai ce ai makiya annabi ne saboda ai an ce su kawo su kawo zakka qur'ani ma sun kasa su kawo dawafi sun kasa saboda haka nayi muku maganar nan wani baban Allah da ya kira ni daga daura a sacin nan yace ai an ce qur'ani ma bai magana fitsari ba sai nace ka gama karanta qur'anin kaf baka ga gurin ba sai yace yi da Allah ya kama mu yace ka gama duka yace yi sai nace to yanzu matsalar ka san qur'anin ba nawa bane na Allah ne sai ka je ka tabbaro Allah me yasa bai kawo qur'anin ba ya kira ni kidagawa ya kira ni kidagawa nace ai na gama magana kawai ka tambayi Allah Allah ka rage mana addini ba ka kira sunan fitsari ba ko yace daga daura yake kaga akwai surar shi daura a ciki ai irin wannan kidahumancin shine haka mutum zai dinga bata lokacin sa shi yasa nake cewa zan ƙara bakin jini ka kira kawai a waya za a yi maka kwatancen addini sai ka ce zuwa ɗan kura ariya take ba ni ma da wannan lokacin da ka ka duba yadda mutum ke tafiya ya bar iyayensa ya bar danginsa ya bar sana'a ya tafi a garin ma in ya je saboda kwakwa ba zai zauna cikin garin ba isali zai koma gindin mushira haka ku kai wallahi zuwa mu ka gaba mi haka ma mun ki karatun wai haka ko mutum sai ya buga ma waya ce a lokacin zaka kwatanta mai daga tsarki zuwa sallah ya har da kaba dai kan dai kawai saboda kai ne zaka karantar da shi a waya kai zaka mai muqabila kai zaka ga mai inda fitsari yake kai zaka ga mai da zai zakka sai ya kwararo ma waya yanzu dan Allah ba za ka yi kanka adalci ba kawai da baki zan maka bayani in an ce buɗe Qur'ani ka ga gurin baka san inda zaka nuna ba daidai kansa adalci wannan matsala ita ce shafi mutane har suke ganin bala'in su da Al-Qur'ani za su taka mai birki kama karaka ya guri ba za ka iya ba mai littafin ya ce ba za ka iya ba tunda kaga ya ce aljani ya fi ka rashin mutunci kuma Allah ya ce in aljani ya aljanu sun isa su yi irin Qur'ani labarin har yanzu bai samu ba yanzu Allah da ya ce kullum kanal maharu nidadan inda a ce rafukan duniya za su zama tawada li kalimati rabbi dan ai tarbuta ilmin muka na ubangiji da lalafidal baharu jama'a kai ka tambayi almajirai a samu kwalban mai shafa a cika da tawada a ce ba za a tsaya ba sai ta kare a ga tarin takardu in allo ne kuma ba za su to a cika duro da tawada Allah rammomi kowa ya zo ya dan tsokala ya rubutu mu ga tarin allan da za ku aje mutane ba san Allah ba karshen masu sallan nan ma Allah suke mai wa jahili Allah ne bai iya bayani ba bai yi bayanin yadda za a yi zakka ba bai yi bayanin yadda za a yi haji ba bai yi bayanin yadda za a yi kaza ba ai ba za ka ga bayanin ba sai ka karanta Qur'ani kuma bayanin yana Qur'ani ƙarya aka yi maka abinda ba za mu yi ma ba dai kawai ka rena mana hankali kai mana waya zo ka zauna ka rika ɗaukar fassara a taho daga Bakara zuwa Nasi da suka hana zakkar sai shekara ba gashi nan ba sun koma wa ƴan siyasa addu'a Allahumma alayka biwani da sun bi zakkar da Qur'ani yace ai sun koya mutane da ba samu sassauci ba to ita ma sunna ce ne Annabi yayi wa ƴan siyasa haka in za ka yi zaɓenka ka je ka yi kawai kuma kullun abinda muke faɗa in za ka yi zaɓe dan ƙila zai tsare mutuncinka da lafiyarka ya baka haƙƙin da aka yi bajar a ƙasa ka zaɓe shi ko ma waye yawa in ka zaɓi mai sallar ba da hadisi zai je Abuja ba ba da Qur'ani ba ba da fiqhu ba duk zai bar shi a garin su ne yana zama wannan teburin za a ce to constitution ne komai ƙasa yake da shi saboda haka dan lokacin da mamu ne zamu rufe aka ce kamar ce lokaci yayi tun ɗazuwa bai fanka baka faɗa ba saboda haka mai hankali ake wa'azi da Qur'ani mai imani ake wa'azi da Qur'ani ko musulmi ake wa'azi da Qur'ani matsayinka na matashi
duk sati kai kokari ka bar ka tabbatar aya daya eh arama uku yale yale shi duk sati arama duk sati yi hakuri ka dau aya daya idan akai wata uku sati nawa sati goma sha biyu in ya goge akan wannan ayoyi guda goma sha biyu idan ka gabatar da shi a nan ya minti 20 zaka ce bai san Qur'ani duka ba aya biyar ko ne bayanin labarin yayi kyau kisa ba udurin da Allah zai musulmi awalam ru amirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar an baka shekara 70 an baka 80 an baka kila ma 100 sai dai kawai rika tarihin banza ƴaƴanka 70 ji ko ki 100 kuma ba aya 20 kuma akan ka ƴaƴan ma an kake rashin sa'a duk irin mu ne ba qur'anin ba hadisin ba kudin kuma ba ayi da mu a rutin babu tayyawa ai babu tayyawa saboda haka matasa ba wata natsuwa a duniya in ba ku dawo kun karanta qur'ani ba haka musulmi ba wata natsuwa a duniya wallahi in dai ba wannan qur'ani ba ka dike ba kuma da ma kaman sha'a fal yumin mun gaba namu ko ka yadda ko baka yadda ba akwai ranar kiyamanci kamar yadda nace in gemun dan uwan kai kama da wuta kaga da yadda gemun fir'auna da karu da ya kama kaga yadda mutanen shi ai buƙalul marau lazina takabaru min qawmi illa nukuru laka ya shu'ayb kaji yadda abun sun kore su saboda littafin Allah kaji yadda suka kare wa adal wa samudan samudawa da adawa kaji yadda suka kare wa qad tabayyana lakum min masakinihim bayani ya tabbata yanzu sai ku bangaren to me ne ku musanta Allah rena Allah rena qur'ani rena littafin Allah shi ya kai su a wanca saboda haka sai ka shafa waje mun ka kankara kar ku samu gida ɗaya da wadansa ba dan da zai karyace qur'ani kuma Allah ya bashi ba kuma dan da zai wa qur'ani ma kirci ya gama lafiya a duniya ba ta tsayi fa ba ba za a yi ba kuma ba dan da zai rike qur'ani tsakaninsa da mahaliccinsa Allah bai mai rahaman lafiya ba saboda haka Allah kai mana komai muna roƙo la tuzigi qulubana ba'da idh hadaytana Allah karka sa zuciyar mu ta karkata koda ya duniya suka watsa suka argide Allah ka tabbatar da mu akan Qur'ani wannan gida Allah ya ƙara albarka da wannan unguwa masu san Qur'anin ciki ba yin addu'a ga magari ba yi duka wannan yaro da aka yi ba Allah ya sa ya biyo sunan Muhammadu ya biyo aikin Muhammadu ya dau sakon Annabi Muhammadu kuma Allah mun gode ma da wannan alfarma Allah wannan littafi Allah ka sa ya zama dalilin tsira mu duniya da lahira assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayi addu'a rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wannan jariri Allah ya masa albarka.